Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu wacce ta shahara wajen kawo muku zafafan fina-finai. A yau ina tafi muku da sababbin fina-finan da suka fito yau din nan daga kamfanin Sultan Film Factory da ma sauran kamfanonuwa na fassara. Kamar yadda muke ta faɗa muku duk faɗin duniya akwai a ina kake idan fina-finan mu na burge ka kana jin kana da sha'awar kallon fina-finan Indian fassara Hausa to kai tsaye ga lambar waya nan ita ce kawai za ta dauke ka ta kawo ka gare mu domin ka mallaki kowane kalar bidiyo kake da bukata. Sannan kada ku manta akwai tsarin da zai taimaka muku wajen samun sababbin fina-finai wanda muka tanazar muku. Yana nan group ne wanda muke tattara duk wasu fina-finai a cikin sa kuma muke sauke sababbi. Tsari ne mai matukar kyau ga duk wanda yake da sha'awar shiga wannan tsarin namu a duk faɗin duniya a duk inda yake domin saukin samun fina-finai hankalin sa kwance sai ya dau lambar wayar nan ita ce za ta kawo ku gare mu sai ku tuntube mu ku yi mana magana kada ku manta dai da subscribing wannan channel tamu da sharing zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki wayannan sune shahararrun fitattun fina-finai da kamfanonuwa na fassara wayanda suka fita yau din nan na haka idan kaga wanda ya burge ka ko kuma kana son gabaki ɗayan su kai tsaye sai ka tuntube mu ta wannan lambar waya da kake gani domin ta wannan hanya ce kadai zaka iya zuwa gare mu mu ji bukatar ka kuma mu samu ma da bukatar ka domin farin cikin ka mun gode masoyan mu masu bibiyan mu a wannan channel tamu ku ci gaba da bibiyan mu domin in kuna bibiyan mu ba za ku taba rasa fin din kallo ba mun gode sai ma da ku a zafafan fina-finai masu fitowa.